Yau za mu nuna muku yadda za ka rinka sarrafa AI wurin amfani da WhatsApp ɗinka. A misali kai ɗan kasuwa ne, ana maka message da yawa a WhatsApp ɗinka, ka rasa yacce za ka yi ka rinka solve shi. To za mu fara koya muku yadda za ka rinka amfani da ita, yadda in mutum ya maka magana za su rinka chatting da ita, in ya tambaye address kayan da kuke siyarwa. Ku biyo mu a bidiyon nan ku ga yacce take aiki. Bari ku ga yacce take aiki. A misali yanzu ka ɗauki number mu a WhatsApp, kana zuwa kawai sai ka ce I want a printer. A misali duk abin da ka tambaye ta ko da Hausa ko da Turanci a take AI ɗin za ta baka. Bari ku gani, kun gan shi gashi nan ta bada printer 58 thermal printer, ga kuɗin shi, babban printer. A misali sai ka zo ka ce I need a loan, sai ka zo ka ce loan kake buƙata, harkar money point. To bari ku gani duk abin ya shafi ciki. Kun gan shi gashi nan ta baka ga suna da account number, ga abubuwan da ake so. Okay, I want a POS. Ko da Hausa baka tambaye ta, tana da sauƙi. Yanzu bari mu tambaye ta cewa muna buƙatar POS. Kun ga loan, ga form ɗin da mutum zai cika, ba sai mun tsaya wani gaggaga ba, sai dai kawai direct aje a duba mishi tunda ta riga ta tura. Kun ga a take fa mutum ya ce yana son POS, gashi nan ta tambaye shi ga abin da yake so, sai mutum ya ce I want to ina so zan fara katin, I want to start. Kun gan shi recharge card business. Bari mu ga me za ta sa. Duk abin da ka tambaye ta in dai ya shafi mu account number ne, link ɗin WhatsApp group ne, bari ku gani. Kun gan shi gashi nan ana siyan activation code naira 1900 ga account number. A misali I want to join gashi na tambaye ta ina son joining group ɗinku, bari ga me za ta ce. Ko da Hausa kun gani gashi ta saka link ɗin, kun gani ga link ɗin group ɗinmu. Okay, what about your channel? What about your channel? Gashi na tambaye ta akan channel naku. Duk abin da ka tambaye ta a nan take za ta baka amsa. Kun gan shi gashi nan I need your link. Ko da Hausa ko da Turanci. Kun ga na tambaye ta muna da channel guda uku, Abu Asma Tech, Abu Asma EPs. Wannan tech ɗin shine muke koyar da bidiyon tech. Kun gani ga link ɗin su. A nan za mu rinka saka yanda ake koyar da wannan AI ɗin, yanda za ka saita ta. Kun gan shi duk bidiyoyin tech ne. To shi kuma na biyun shi kuma EPs, nan muke koyar da yanda ake connecting printer, yanda za ka haɗa kati dai da kanka. Shi kuma na uku online shop namu ne, kawai talla muke yi a ciki. To duk abin da kake so ka joining sai dai ka mata magana direct kai tsaye. Wannan AI ɗin tana da sauƙi, za mu fara koyar da yanda take aiki.